Masha Allah, Masha Allah, wuce ta faru, komai ya gyaru, tafiyar ta tsara. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na tabbatar da cewa masoya wannan mawaƙin wato mai suna wata NJ Boy sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu a farkon wannan bidiyo namu. Lalla ɗan uwa kada ka manta idan kai bakon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV da kai mana subscribing sa'annan kuma ka danna mana kalamar nan ta alamar ƙararrawar sanarwa sa'annan kuma ka danna alamar like ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu YouTube channel za su dinga sanar da ku. To masu saurare kamar dai yadda kuka sani a watan NJ Boy mawaƙi ne ko kuma da ce babban mawaƙi ne wanda ya shura a wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Wata NJ Boy mawaƙi ne wanda ya shahara wajen kawo mana waƙoƙi iri daban-daban duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban ya cancanta mu yaba masa mu yi masa sharing ko kuma mu nuna farin cikin mu wajen yin comment da like a wannan bidiyon. Dala ɗan uwa kada ka manta dai da kai mana share wannan bidiyon musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook da dai duk wata social media da kake da ita. Haka yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a koda yaushe kuma kuna yaba da shi. Kamar dai yadda kuka sani wata NJ Boy shahararren mawaƙi ne wanda shahara ko kuma ce mawaƙi ne wanda ya shura wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban kama da waƙoƙi na soyayya na aure da sauransu. Kasance tare da wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV domin ganin ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyon namu na gaba. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na tabbatar da cewa masoya wannan mawaƙin wato mai suna wata NJ Boy sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu a farkon wannan bidiyo namu. Lalla ɗan uwa kada ka manta idan kai bakon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV da kai mana subscribing sa'annan kuma ka danna mana kalamar nan ta alamar ƙararrawar sanarwa sa'annan kuma ka danna alamar like ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu YouTube channel za su dinga sanar da ku. To masu saurare kamar dai yadda kuka sani a watan NJ Boy mawaƙi ne ko kuma da ce babban mawaƙi ne wanda ya shura a wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Wata NJ Boy mawaƙi ne wanda ya shahara wajen kawo mana waƙoƙi iri daban-daban duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban ya cancanta mu yaba masa mu yi masa sharing ko kuma mu nuna farin cikin mu wajen yin comment da like a wannan bidiyon. Dala ɗan uwa kada ka manta dai da kai mana share wannan bidiyon musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook da dai duk wata social media da kake da ita. Haka yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a koda yaushe kuma kuna yaba da shi. Kamar dai yadda kuka sani a wata NJ Boy shahararren mawaƙi ne wanda shahara ko kuma ce mawaƙi ne wanda ya shura wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban kama da waƙoƙi na soyayya na aure da sauransu. Kasance tare da wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV domin ganin ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyon namu na gaba.